Masu sauraro kamar yadda kuke kallon fuskan wannan la'anannen kafiri matsiyaci ɗan zina shine dai wanda ya kira da suna ɗan jahannama wanda yake furcin batanci akan fiyan halittar mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da wasu kalaman banza da kuma kalaman batanci akan mahaliccin mu Allah subhanahu wata'ala. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf, duk da ba za mu iya sako muku wasu irin bidiyo da kuma kalaman da wannan la'anannen yake akan fiyan halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma ubangijin mahalicci, amma dai za mu sako muku wasu irin farici wanda al'umma suka fara mai masa da martani har yake nuna musu cewa shi fa dama sunansa kenan dan jahannama. Tabbas dai wannan ya cika kasurgumin la'ananne wanda masu sauraro za mu so da ku saurari kaɗan daga cikin irin farcin da wannan kafirin la'ananne a shafin TikTok yake yi wa al'umma. Kuma babban abin bakin cikin ba shine musulmai da dama suna bashi gudumawa wurin yada barna da yake yi, domin idan yayi yana samun mabiya da kuma masu kallon sa. Amma masu sauraro kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, muna so idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka. A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure, mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyi infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Medile ta sabuwar gandu kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rono Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.